Kai, ƙarya ce wallahi. Wallahi Allah ne su. Ya bura uba shegiya. Garin mutala guda. Ya bura uba she ta maganta sun ta sha. Billahi Allah ba. Na sai ne shegiya ce nan kai. Mira 20. Mira 20. Wanga shegiyan wanga yanayi. Mutane masu kuɗi ba tausayi ba imani. Billahi Allah ba. Ha ba. Ina ƙarya ce wallahi. Shirin? Allah ya tallahi yanzu 20 iskan gami kaɗawa. Ni wai shi ana saura ku? Kai. Mad over you when we run down. Surely I'ma take you to my crib hometown. Where everybody is just downtown. Sexy lady, open and close. Akwai wani abu nan? A san abubuwan yadda suke wasu mun sha rana yunwa ne. Wai ruwa ne da nan na ebo. Kai ko ba a cikin ruwa maganin mi za su wa so mana mi. Amma bari in zanna in rage zuwa. Da ruwa ne ta ebo wai. Gora ka san dai. Kai ka san dai. Wai gidan gaba a bace shi. Babu komai. An san da yanayin da gare. Ni na ga wani dan jota ta kasan wandon ka. Yaro ne gani. Kaji ne na samu suna ga zuwa su rage an watsa musu. Kai shi awwa kaji da ba gani da Allah abincin da za a ba kaji to ai mu ma kajin ne. Kaji to kawai ne. Kai gani ne. Gani ne haka buwa. Kai gani ne. Kai su ka can kaji ka can gari saki da Allah saki da Allah saki kaji kai ka dan bashi da hango wallahi ka ma bashi da Allah wallahi shi wanga ma rena dan di ba za a ce ga wani da di ba dan di ba Zan ba mu daya. kaji wai ce za ya ba sai ya ba san ranar da mun ka shawo ba ka ce wai mu ba kyale shi Shin ba dai kai ka kyale shi ni ba shin ba gari ba. Yeah.